Allah ya yarda ki ta kushe ni. A zauna aboki na ya ne? Masari ya. Normal kwana bi zauna mana ke ai gidan ki. Sai ne kada kana. Gidansa kuma kamar ya gidansa kamar ya sanu daga ina? Ni masoyi kina ji na tana kallon bidiyon shi ne da hotunan shi ta yana shi ita dan ce in kawo ta su gaisa hotunan shi da bidiyon shi kamar yaya masoyi fans ban ake ne fans ko ba fans ba na fi fans da gudu tashi ki fita hotunan shi kaga kamar shi fita hotunan shi ki fita na sun fita bidiyo to ko ina da hotunan sa ɗari wala tana ke dana ma ki fita ko faɗa ki ta normal ne ko masoyi ya ce ka ki muna ki ta ma da ta gidan gabas. Oke, normal ne to sai ka fita da gida don mu sai. Bata gane yaran ba. Me kake fada sa ina za ku je ku haɗu? Kaga na fasan sallah na saka ka sani ko kar ku ce muna da cin kai ku ƴan uwa ba abin da zan yi ba kai a rayuwa ina tashi na gaba kai da damuwa